الله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين خاتم الأنبياء وإمام المرسلين ورئيس جر المحجلين نبينا محمد وعلى آله الطاهرين المطهرين وصحابته الهادين المهتدين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته da farko ina sake nanata godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara haduwar mu a wannan dare mai albarka a kuma kofar wannan makaranta mai albarka al-itisam li tahfizul qur'an wanda da ba haka sunan yake ba dan haka ina kira ga dukkanin al'umma da suka san wannan waje da sunan sa na da cewa daga yanzu an canje wannan suna insha Allah nan wajen yanzu ko kwatance zaka yi kada kai kwatance da sunan tsohon wajen sunan sa al-itisam tahfizul qur'an kamar yadda mallan ya gabatar a gurguje duba da yanayi na lokaci kuma dare ya fara yi zan shiga kai tsaye a gurguje bayanin da aka nemi na yi akan muhimmancin ilimi ko wajibcin neman ilimin addini a rayuwar kowanne musulmi hakika sai dai ababin tunatarwa sanin muhimmancin ilimi a addinin musulunci abu ne da kusan zaka iya cewa ya kai matakin ma al-ma'lumu min addini bid-darura abinda dukkanin wani musulmi ya san wannan muhimmancin domin dukkanin rukunan addinin musulunci guda biyar da rukunan imani guda shida duk da kowanne yana da muhimmanci a cikin su da aka fara saukar da wahayi farkon abin da aka saukar na wahayi umarni ne da neman ilimi shine farkon abin da aka saukar wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda wannan yake nuna maka cewa lallai neman ilimi jigo ne a wajen bautar Allah subhanahu wataala shi yasa ayoyi masu tarin yawa na alqur'ani suka zo wajen bayanin muhimmancin ilimi da kuma muhimmancin neman sa Allah subhanahu wataala yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat a wani wajen yake cewa wa qur rabbi zidni ilma da sauran ayoyi masu tarin yawa da Allah subhanahu wataala ya bayani akan muhimmancin ilimi haka nan hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam akwai hadisai masu tarin yawa da suke bayani akan muhimmancin ilimi hadisi na farko da zamu buga misali da shi shine hadisin muawiya wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid-din duk wanda Allah subhanahu wataala yake nufin sa da alkhairi to sai ya sanar da shi ilimi amma ba kowanne ilimi ba sai ilimin addini haka nan hadisin Abu Umamah al-Bahili annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamar yadda yazo a cikin sahihul bukhari da muslim cewa falala ko bambancin dake tsakanin wanda yake da ilimi da wanda ba shi da ilimi shine kamar tsakanin annabi sallallahu alaihi wasallam da daidaikun al'umma idan aka ce ka kwatanta na san tafiyar ta kai daga nan zuwa maka a ce tsakanin daidaikun al'umma na annabi sallallahu alaihi wasallam da shi karan kansa kasancewa tafiyar ba kusa bace haka nan akwai hadisin Abu Huraira hadisin da yake annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan dan adam ya rasu ayyukansa gaba daya sun tsaya abinda yake ragewa yana ci gaba shine abubuwa guda uku daga cikin waɗannan abubuwa guda ukun akwai ilmun yuntafa'u bihi kaga shi ilimi daga cikin ta goma shin da yake da shi koda mutum ya rasu to ladansa ba zai tsaya ba zai ci gaba da amfana da shi haka nan wani mai hikima yake cewa ta'allam falaysa almar'u yuladu aliman wa laysa akhu ilmin kaman huwa jahilu lallai ka sani ka koya ka nemi ilimi domin babu wanda ake haifarsa a matsayin mai ilimi shi ilimin nan neman sa ake yi ko a tsari na karatu a zaure lokacin ana muna karatun allo lakanin da ake bayarwa ko an baka an rubuta da ruwan kanzo an wanke kasha waga dau ala hardin kadiri na misali to fa sharadin guda daya ne ko kasha na'am ko kasha
sai kai dan an rubuta maka ga dau ala hardin qadirina wallahi in baka yi ba haddarka ba za ka zauna ba dan haka ka nemi sani ba a haifar mutun da sani sannan kuma ba a gadan sani akan gaji malinta amma ba za a gaji sani ba shi yasa wani yake cewa fa in al-ilmu yabni baita la imada lahu wal jahlu yahdumu baita al-izzi wal karami shi ilimi da kake gani yakan iya gina gidan da ba shi da tubali ko kuma wani ginshiki mai kwari sannan kuma shi jahilci duk yadda gida ya kai da asali da harsashi da ginuwa zai iya rusa shi cikin dan kankanin lokaci shi yasa babban malami mai hikima aqilu aliyu yake cewa hauka da jahilci suna da zumunta mukusanciya ta kukut maras jayawa kai hasalin magana suwa da kani ne sako da sako ne ku daina rabawa kai gaskiyar magana ta gwaye ne su ƴaƴan ciki daya ne wajen haifawa ba shagube nake ba ba zambo ba zancen hakika ne nake ta fadawa zancen hakika ba da tangarda ba allura mai ilimi shike morewa kokoluwar daraja shi haushi dare dab shi ko mara ilimin ko ko hangawa mai ilmu ya san martaba ga mutane kangi maras ilimi abin renawa jama'a irin mu nake bisa dagewa bisa tattalin neman sani kowanne wannan kadan daga cikin muhimmancin ilimi kenan a mahanga ta addini da kuma yadda malamai masu fahimci hikima suka fahimce shi abin tambayar anan shine wanne ilimin muke magana idan muka yi maganar ilimi wanne ilimin ake magana hakika abin da yake yaduwa wanda aka fi yadda da shi a zamanin yanzu idan kai maganar ilimi ana maganar ilimi ne na zamani a ce wani graduate ne a ce yana da masters msc ne da shi a ce phd ne da shi wanda bai yi karatu ba sai a ce wannan ai daga secondary ya tsaya bai yi karatu ba ko kuma wanda ma bai je secondary ba idan aka tashi da akwai wani form za a cika sai ka je an cika masa a matsayin illiterate koda kuwa yana da izu 60 soft copy a kwakwalwarsa wanda wannan ba karamin rashin adalci bane wannan shine abin da yawanci muka ginu akai a zamantakewar mu na yanzu wanda sabanin haka a mahanga ta addinin musulunci dukkanin tarin kwalayenka tun daga primary har zuwa phd ko ka kai mataki na shehun malami na karatun boko professor wallahi tallahi billahi alazim in baka iya ilimin addinin musulunci ba sunan ka jahili kai ne asalin illiterate idan kana neman jahili na bugawa a jarida to idan aka nemo ka sai a buga so da dama zaka ga mutun cewa yayi karatu na zamani ya san zamani amma idan aka zo wajen maganar addini sai ka ganshi a noki a baya baya come on dan kankanin karatu illiteracy na larabci ba za ka iya yaka ba na addini addinin musulunci addini ne da ya sauka da larabci a ce misali idan a matsayinka na musulmi a bude shafin farko na alqur'ani ba shi da bambanci da shafin jaridar kasar sin a wajenka wajen karantawa ko kuma a rubuta maka zahaba muhammadu ba shi da bambanci da ne hawo ma a yaren kasar sin wallahi ka yi wa kanka nasiha ka yi wa kanka muraja'a ka duba halayyarka shin wannan tafarkin da kake kai na daidai ne a ce kana musulmi ba za ka iya karanta qur'ani ba sai transliteration sai qur'ani da baƙaƙen boko kana karantawa kana batawa duk yadda ka kai da kokarinka wajen karanta ba za ka karanta daidai ba ba za ka karanta daidai ba shi yasa ilimi a mahangar addini idan ana maganar ilimi ana maganar ilimin addinin musulunci a mataki na farko shine ilimi wanda ba shi ba secondary ne wannan nafila ne shi kuma ilimin addini kala biyu ne akwai ilimi da ake ce masa ilmun aini akwai wanda ake ce ma kifai ilimi aini shine wanda ya wajaba kowa ya sani a karan kansa wani ba zai dauke wa wani neman wannan ilimin ba abinda yake da alaka da tsarki abinda yake da alaka da sallah abinda yake da alaka da sauran bangarori na bauta musamman abinda yake da alaka da sanin mahalici bangaren aqida ka san Allah ka san hakokinsa ka san rukunan imani da Allah ka san rukunan musulunci imani da Allah imani da manzanninsa imani da annabawansa imani da littattafansa imani da kaddara da imani da ranar karshe wannan wani ba zai dauke maka ba
akwai ɓangaren ilimi da wani yake ɗauke wa wani shine ɓangaren ilimi wanda yake na addini ne amma wani zai iya koya koda kai baka sani ba lokacin da bukata ta tashi akwai su mallan kamisu su ya usuna nan sai ka je kai bayani ya halatta ko bai halatta ba sai su baka bayani ɓangaren misali ilimi na raban gado idan ya taso ba lalle sai ka koyi raban gado ba yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu haddil unsayaini ko a karatun qur'ani idan ka je tsangaya za su gaya maka yastabushuru taushan gardi amma yusi ta hana sha ba komai bane saboda sarkake yadda yake cikin ilimin raban gado ba a dora maka sai ka je ka koyi raban gado ba ku bari idan an mutu ga su mallam Musa Allah mallam Musa kalla Allah saka da alkhairi za su raba bangaren hada-hada da cinikayya ta zamani yadda za a gudanar da ita shi ma ba lalle sai ka koya ba wannan ka jira iya bangaren da kake bukata ka je ka tambaya shin cika form na kaza da kaza bashi kaza a banki ya halatta ka tambayi malamai sai su gaya maka shikenan wannan ba wajibi bane amma abin da yake da alaka da ibada wannan wajibi ne kowa sai ya sani shi da karan kansa yadda kaga kabarin ka kai kadai za a binne ka to amsa waɗannan tambayoyin da ake tambaya a kabari to fa shi ma dole sai ka san su al-usulus salasatu dan haka ilimi na addini shine ilimi a matakin farko to shi yaya ilimi kuma na zamani shi ma ana bukatar sa shi yasa wani malami mai hikima ya kasa mutane wajen fahimtar ilimi ɗan boko zuwa gida uku na farko shi akwai ɗan boko aqida waɗannan sune asalin wanda idan kana ji tunda ana ɗan boko boko ko a wuta sune suka hada da karatun da maguzancin turawa suka macika kuma suka fi daukar maguzancin suka rike yawanci yanzu ba su da yawa alhamdulillah kowa yayi war addini ta fara yawa ire-iren su ne zaka ga da matarsa guda daya da ƴaƴansa guda biyu sai karansa ko kyan wasa a falo na biyu irin waɗannan ƴan boko aqida kafin na fita da kansu yawanci sune ƴan dadi arna ko abu ne ya faru idan aka taba musulunci za su yi shiru amma idan aka taba waɗanda ba musulmi ba ko kuskuren musulmi wanda yake da kaurin allura sai sun mayar da shi diga su koyaushe suna neman kuskuren musulmi ne da duk wani inda musulmi ya samu zamewa sai su yaya tashi su amplifying din sa ƴan bangare na biyu akan boko sune ƴan boko haramun waɗanda su suka hada gaba ɗaya suka ce finneri kuma suka ce haramun ne wanda wannan duk bayanai da aka yi ta yi a baya ya tabbatar da cewa wannan akan kuskure su ma suke kamar yadda su ma na farkon akai suke na uku sune wanda suka dauki karatun boko boko halal ko kuma boko sana'a addinin ka shine asali to amma kuma abin da yake da alaka da ilimin zamani shi ma za a dauke shi za a karantar da shi za kuma a sani dan a rayu da shi sannan idan aka kyautata wajen neman sa da fahimtar sa da kyautata shi za a iya neman lahira shi ma ta hanyar sa domin a wajen da kake abin da ka karanta idan kai administrator ne wakilin musulunci ne a wajen zaka iya neman aljannaka a wannan wajen idan kai jami'in tsaro ne mai damara dan sanda ne zaka iya karewa addinin musulunci wata barna ka bada wata gudunmawa da wanda ba kai ba ba zai iya yi ba haka nan idan kai soja ne haka nan idan kai lawyer ne idan kai engineer ne idan kai malamin makaranta ne kowanne bangare kake ana bukatar ka dan haka wannan daidai yake da karatu na sana'o'in da muke da su kafin ma baturen yazo ya kawo mana karatun boko ai ko da bature yazo wai me ake cewa kafin a haifu mai sabulu ma dama balbela da farinta ko ai dama da bature yazo ya tarar da mu da tsirara ne ya tarar da mu ba karatu to mu koma mana asali wanda malam Bahaushe yake cewa sanin asali mai sa kare ya ci alli lokacin da bature yazo ya tarar da mu da karatun mu na addini guda biyu da karatun qur'ani da karatun ilimi sannan kuma ya tarar da mu da karatun mu irin na boko din na sana'a akwai majema akwai masassaka akwai mabuga akwai marina akwai mahauta akwai masunta akwai masu kaza masu kaza masu kaza dukkanin su waɗannan ilimin mutane waɗanda ana karanta su kuma ana rayuwa da su kuma suna bada gudunmawa a cikin al'umma amma da bature yazo sai ya kwace mana wannan yasa muka rena waɗannan sana'o'in namu ya kuma mayar da asalin masu karatun da su aka yadda da su wanda ya karanta alqur'ani a da ya karanta littattafan fiqhu su ake dauka admin officers su ake dauka executive officers
su ne ake dauka alƙalai su ake dauka duk wani matsayi da kake tunanin za a bayar a zamantakewa su ake bawa amma da bature yazo sai mai da shi gefe ya zama cewa idan ba primary kai kai elementary ba wanda yake elementary yake class 7 ya fa alarammin unguwa wanda yake gangaren ne wanda gangaren matsayin sa wallahi ya wuce professor wahalar da ake sha kafin ka zama gangaren ka dauka tun daga tittikolo ka zama tittibiri ka zama gardi ka zama alaramma ka zama goni ka zama gangaren wallahi ya mutu matakan da ake zuwa a zama professor saboda wancan na professor wasu da gaske ne sun farfe su wasu kuma ɗan dabaru ne amma babu gangaren na gangan in dai ka ji gangaren to da gaske ya gangaren to dan haka da suka zo sai suka ajiye wannan a gefe sai aka dasa mana kwakwalan mu cewa mai ilimi mai daraja shine wanda yayi elementary wanda yayi middle school wanda yayi secondary wanda yayi diploma wanda yayi degree wanda yayi kaza so dan haka abinda ya kamata a matsayin ka na musulmi wayeye mai ido a bude shine abinda ya kamata kai ka nemi sani a addinin ka bayan ka nemi sanin addinin ka sai kuma ka san zamanin ka ka kuma kyautata abin da ka shiga kake yi addinin musulunci yana da bukatar ka abinda muke da shi na kuskure wajen fahimtar ilimi ko kuma wajen kallon ilimin addini ya kamata mu canja wannan dabi'ar so da dama muna fifita ilimi hatta akan ƴaƴan mu na boko sama da ilimin addini sai kaga idan aka turo dan mu daga makarantar ƴaƴan mu daga makarantar boko aka ce ba a biya kudin tam ba yanzu sati na uku ko na hudu ko bashi zai ci kai wani ko overdraft zai biya kudin ƴaƴan su koma amma da su aka ramaka Allah za su koro shi daga islamiya can 12 ne ko 13 nan kuma 1500 ne bai biya kudin tam ba wallahi sai kaji yana cewa shikenan ba su sai an biya salari sa koma in aka matsa ma yace su masu malaman islamiyan nan sai tsanani ba kasuwa ɗaya suke shiga bane da malaman islamiyan da na boko duk ba kasuwa ɗaya ake shiga daga cikin attitude din mu da kurakuran mu da ya kamata mu gyara dangane da ilimin addini shine rashin sanyawa ƴaƴan mu san karatun addini wanda wannan kai a karan kanka kai kake yi wa kanka gata kafin kai wa ƴaƴan naka dan duk lokacin da ka bawa danka tarbiyyar boko zalla to wallahi kai ne zaka fara dandana wahalar training din dan boko domin daga shi sai matarsa daga shi sai matarsa ba ruwansa da kai an taba samun wani yaro da ya tashi ya ga yadda babansa yayi treating din kakansa lokacin da baban yayi rashin lafiya aka kawo shi daga kauye a dakin generator gefen generator aka ajiye baban har ya gama rayuwarsa wata ran yaron bai manta batun yana karami da ya girma yake tambayar sa future ambition din sa sai yace ai so yake ya zama architecture mai zanen gidaje to irin encouraging din sa yace to yanzu ka zo min da zanen gidan da zaka gina ka zauna in ka girma yaron sai da yayi gida mai daki 12 mai falo wajen guda hudu akwai falansa akwai na matarsa da na madan da na bakin madan da na kannan madan maza da na kannan madan mata da na abokan ƴaƴan makotar abokin ƴaƴan madan duka ya hada gaba ɗaya yayi sai da ya gama lissafawa baban yace to ni ina nawa sai yace gashi can yace kai na biya ka wahala na sha wahala na biya maka karatun shine zaka kai ni kusa da generator yace nan ka ajiye kakanmu ya rasu kai ma kuma anan zan ajiye ka to kaga wannan ɗaya daga cikin mummunan tasiri na bawa yara tarbiyyar boko zalla ba tare da ba su tarbiyyar addini ba idan kana so ka samu kulawa da jin kan ƴaƴa to ka ba su tarbiyyar zamani da kuma tarbiyyar addini sai su zama mutanen kirki wanda suka fahimci haƙƙin Allah subhanahu wata'ala a kansu wanda bayan nan sun san Allah subhanahu wata'ala bayan haƙƙin sa wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu daga nan sai me wa bil walidaini ihsana su wane ne walidainin kai ne dan haka abun da ya kamata mu bada karfi akai shine mu tabbatar cewa mun bawa ƴaƴan mu tarbiyya guda biyu da tarbiyyar addinin musulunci da kuma tarbiyya ta zamani saboda yanayin rayuwar da ake ciki abu na karshe da nake so na rufe da shi shine kula da karan kanmu so da dama mutane sukan gafala wajen ƙara sani na addini ba ma su ƙara sanin ba sanin ma karan kansa
ga wanda ya sani, wanda ma yayi kokari ya dan taba yin karatu tun wanda aka sa shi na makaranta ko ta allo ko ta islamiya, daga nan shekara 20 bai taba ƙara wani ilimi na addini ba. Idan ma'aikaci ne ka tambaye shi ya baka CV-in shi, zaka ga ya je course capacity building, training, retraining an kaza an kaza, sai kaga CV-in sa ya fi so 30 ko so 40 yaje. Ka tambayi kanka so nawa ka taba zuwa capacity building na addini, so nawa ka je capacity building ka gina kanka dan ka nemi ƙarin sani na addini, so nawa ka kai kanka makaranta ka koma ka ajiye littafi dan a karantar da kai. Daga cikin karatuttuka da ba sa dorewa ake shan wahala a kansu shine karatuttukan maza. An gwada model kala-kala, an gwada model kala-kala ya ki dorewa. An yi da safi sun ki zuwa, an yi da yamma sun ce kaza, an yi da magariba, an yi bayan isha masu tafiya kallon ball sun fara, wanda suka dan fara duk lokacin da aka tafi hutu to daga nan makarantar ta kare. To daga cikin bisharar da nake so na yi, insha Allah, makarantar Al-Itisam li Tahfizul Qur'an, daga cikin bangarorin da za ta bude wanda suke muke so mu bashi muhimmanci sosai shine akwai bangaren karantar da maza, kuma insha Allah da daddare, ta yadda duk wanda ya saba zuwa nan yayi abin da ake yi da ya doso idan ya ji tilawa tana tashi ta dattawa kuma to daga nan sai dai ya yi reverse insha Allah. Daga cikin tsare-tsare kuma insha Allah muna tunanin ga wanda yake tunanin ma ba zai zo ya tare da mutane ba, akwai one on one daga kai sai aka ramaka Allahu a aji. Muna da ajujuwa masu tarin yawa kanana da manya, a wari ranar da kake so ka lissafa da lokaci ka zo ka faka motarka ku shiga aji kai da malam, babu kunya alihun ba'un baka iya ba a fara daga nan, da jimun da ha'un da ka'un suna baka wahala kamar kai da likita ne a office, kai da likita ne a office, duk bayananka da damuwarka ka gaya masa. Alagata malam magadubin nan tana ban wahala, ya take yi ya gaya maka zalla, babu batun jin kunya a ciki saboda so da dama wasu abinda yake hana su zuwa idan ka shigo kai dan babba ne a office. To kuma an zo aji akwai yan samari, su kuma samarin nan sun yi islamiya, kai kuma ba islamiya, shi yasa ko a office zaka ja azhar zaka ja la'asar, amma an zo magariba ka shiga doguwar alwala, idan isha ta zo ka shiga doguwar alwala. Wannan hakika ce, dole ne mu gaya wa kanmu gaskiya. To daga cikin model din da muke so mu kawo insha Allah Al-Itisam shine akwai one on one learning na adult, kai zaka zabi lokacin da kake so ka zo. Mun san insha Allah kudin biyan malam ba wani abu bane a wajen ku, most of duk wanda zai zo yi one on one ko dan kasuwa ko manyan ma'aikatan gwamnati, daga kai sai malam a aji, kuma malam zai rike sirru. Baya ga haka akwai bangare na matan aure wanda shi ma insha Allah za a bude shi, shi ma akwai tsare-tsare da yawa da ake so insha Allah za a kawo dan karantar da iyaye mata, domin karantar da su karantar da al'umma ne, domin duk wanda ya tarbiyantar da namiji ya tarbiyantar da mutum ɗaya ne, amma idan ka tarbiyantar da mace jil ne guda ɗaya ko kuma al'umma gaba ɗaya ka tarbiyantar. Sai kuma bangaren karantar da Al-Qur'ani na manya na Tahfizul Qur'an na yara da kuma saffa da kuma masu dan girma. Naga malam tun daze yana ta tsaye, ina ga lokacin ya karato abinda muka faɗa na daidai. Allah ka sa mu tarayya cikin lada, kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.